danna subscribe kana a danna ƙararrawar sanarwa domin samun sabbin shirye-shiryenmu da zarar mun dora. Amsu Breka ga Zalimi ko Umar M Sharif waye ne gwanin ka waye ne wani iya waka a cikin wannan shekara da muke ciki ta 2021. To jama'a assalamu alaikum, barkamu da ƙara saduwa a cikin wannan sabon shirin wacce ta nan mai suna Arewa Zone Hausa TV take ɗaukar nauyin kamu. Da farko kamar yadda muka yi muku bayani a baya tsakanin Hamisu Breka Umar M Sharif da Zalimi ko waye ne gwanin ka waye ne wani iya waka waye ne sarki a cikin wannan mawaka guda uku. Kamar yadda kuka sani Hamisu Breka ya kasance shahararren mawaƙi wanda ya suna cikin wadin ƙasar mu ta Najeriya da kuma shauran lungu da sako na cikin Afirka da kuma lungu da sako na cikin jihohin Najeriya da dama. Umar Hamisu Breka ya kasance mawaƙi na farko wanda ya daga tuta cikin kankanin lokaci ya suna ba tare da wani shan wahala da yi sosai a bangaren waƙoƙin shi ba. A farko idan ba ku manta ba, Hamisu Breka ya saki wata waka mai suna Jaruman Mata. Wannan waƙoƙin da ya saka gaskiya waƙoƙin nan ba ƙaramin yin suka bada da a baya mawaƙin ya dade yana saka waƙoƙi kala daban-daban iri daban-daban shi mawaƙin matan Umar Hamisu Breka. Hamisu Breka da kun san cewa shahararren mawaƙi ne wanda ya suna a cikin waɗin Najeriya sosai. To dan uwa na san Hamisu Breka zai zama ina burge ko kuma wanda daga cikin mawaƙan yana burge ka. Kuma ga Zalimi ko mawaƙin ne shi kuma wannan ya fito da farkon yi ba waƙoƙi yanga yi da kanshi ba gaskiya. Ga Zalimi ko ya fara waƙoƙi ne nan yana ba shi yana hawa shi wani fim da ya fito mai suna Masu. To ta sanadiyar nan Allah ya taimake shi ga Zalimi ko ya ɗanɗaga a ɓangaren waƙoƙin. Da Zalimi ko yanzu yana waƙoƙi da kanshi iri daban-daban masu nishaɗi masu ratsa zuciya iri daban-daban ne wanda duk wani masoyi idan ya ji waƙoƙin shi to zai ji ran shi ya kwanta kuma ina ba da nishaɗi waƙoƙin wannan waƙi watan da Zalimi ko saboda mawaƙin ya iya waƙa sosai inda mutum ba ya taɓa tsammani. Shi kuma Umar M Sharif idan ba manta ba Umar M Sharif ya kasance shahararren mawaƙi haziki fasihi wannan ya suna a cikin waɗin Najeriya da lungu na sansan ƙasashenmu na Afirka. Kuma Umar M Sharif ya kasance shi haziƙin mutum wannan yake fitar da waƙoƙi na soyayya iri daban-daban wanda zaka ji idan ka ji waƙar shi ta rinka kwantar ma da mawaƙin dai a baya ya saki waƙoƙi din dai a wannan shekara ta muka ciki 2021 mawaƙin ya saki wasu waƙoƙi masu ma'ana masu daɗi masu kwantar da hankali. To dan uwa ka ware mana gwanin ka rubuta mana a ƙasan comment kuma idan wannan shine farkon zuwa ka ziyartar ka wannan ta mai suna Arewa Zone Hausa TV taimaka ka danna mana alamar subscribe da kuma alamar like. Mun gode sosai mu ƙara haɗuwa a cikin wani sabon shiri.